Abokaina barka da warhaka. Yanzu an fara gudanar da bikin bazara a nan gasar Sin. Sai dai na san za ku so sani ko wadanne ayyuka Sinawa suke gudanarwa a wannan lokaci. To bari in nuna muku. A lokacin bikin bazara ana kokarin wanke-wanke da tsaftace gida don samun wani muhalli mai tsafta a cikin sabuwar shekara da muke ciki. Abu na biyu da Sinawa sukan yi a lokacin bikin bazara shine sayayya. Akan sayi abinci da kayayyakin da ake bukata game da kyautukan da za a baiwa dangogi da kuma abokai. Abu na uku da Sinawa sukan yi a lokacin bikin bazara shine cin abinci masu daɗi. Duk da cewa dafa abinci aiki ne mai wahala, amma more abinci iri-iri tare da iyali abu ne mai matuƙar daɗi.一个起型可以。撒点干面。我都不敢点这些东西。不是，谁要蘸那个色的？Abu na hudu shine kanun shiri musamman da kamfanin CMG ya tsara domin taya murnar bikin bazara. An ce wannan shiri shine kan gaba a duniya wajen yawan masu kallo, domin kuwa kusan dukan Sinawa da ke kasashe daban-daban za su kari shirin tare. Abokaina a wannan lokaci na musamman ina muku tarin fatan alheri kuma da fatan Allah ya albarkace mu da zaman rayuwa mai daɗi. Amin.